إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يوم من رانا الصبر بير جوة جماد الآخرة هجرة 1446. Malam Kabiru Gombe, kai ne ɗan ci da addini ba shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu da mataimakinsa ba, Shatima Kashim. Malam Kabiru Gombe, kai ne ɗan ci da addini ba shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu da mataimakinsa ba, Shatima Kashim. Malam Kabiru Haruna Gombe, kai ne ɗan ci da addini ba shugaban ƙasa ba Bola Ahmad Tinubu da mataimakinsa Kashim Shatima. ‘Yan uwa, wannan babban raddi ne da manufar kariya ga addini da kuma ba da kariya ga shugabanni musulmi da kuma toshe kafar rena manya. Wa'innan su ne muhimman dalilai na yin wannan raddi buɗaɗɗe zuwa ga fitaccen malamin izala ɗin nan, Malam Kabiru Haruna Gombe, wanda ya saba cin mutuncin shugabannin ƙasar nan. Ba sai mun yi dogon bincike ba, kowa ya san lokacin da mai girma Muhammadu Buhari yake shugaban ƙasar nan, Malam Kabiru Gombe yana cikin wanda suka tallata, kamar yadda ake faɗa, yana cikin wanda suka tallata Muhammadu Buhari, wanda ni wujhatu nazari tukhalifu hada, da na san mutumin, na san kuma siyasar da'awarsa da siyasar wa'azinsa. Ya fito da wata magana guda da aka daɗe ana magana a kanta a ƙasar nan. Ya faɗi cewa Muhammadu Buhari tsohon shugaban Najeriya ba ɓarawo ba ne, kuma ya faɗi gaskiya. Ya faɗi cewa bai canza riga ba, wanda akwai alamar tambaya akan wannan magana. Ya faɗi bai ma canza tsarin ɗakin karɓar baƙinsa ba, sitting room ɗinsa. Ya faɗa. Wanda wa'in maganganu da ya faɗa suka jawo masa reni daga 'yan siyasa, daga ko'ina aka dinga mai masa da martani, daga malamai masu da'awa aka taimaka mahimman Kabiru Gombe da raddi, inda kuma ya nuna zaruntarsa ta magana da hayaniya, cewa yana nan kan bakansa. Amma wanda mutane suka manta, ai Kabiru Gombe ba a je ko ina ba sai da ya ci mutuncin Muhammadu Buhari, tsohon shugaban ƙasar Najeriya. Kowa ya ji a wazinsa na Kaduna ko a tafsirinsa na Kaduna, wanda yake a cikin watan azumi,
inda yake ta maganganu reni da zuga 'yan ƙasa game da tsohon shugaban ƙasa. Yanzu kuma ga bidiyo da yana yawo daban-daban yana kira zuwa ga shugaban ƙasa mai ci a yanzu Bola Ahmed Tinubu da cewa wai 'yan Najeriya suna cikin yunwa, wanda wannan zuga ce, kira ne zuwa ga tawaye da zanga-zanga ga shugaban ƙasa. Menene alaƙar yunwar 'yan Najeriya da mulkin Bola Ahmed Tinubu? In ma akwai alaƙa ta gaskiya, haka ake nasiha da shugabanci, haka ake kira da shugabanni, haka ake yi wa manya. Kabiru Gombe, ashe ba kai ne muke ji muke gani ba, kana ta ba da kariya ga Balalau da sunan Sheikh Al-Imam Balalau. Auna mani nauyin Balalau a matsayinsa na shugaban ƙungiya da nauyin shugaban Najeriya mai ci a yanzu Bola Ahmed Tinubu. Malam Kabiru Gombe, baka san girmama manya ba ne hala? Ba a tarbiyyantar da kai girmama manya ba? Ba a tarbiyyantar da kai girmama shugabanni ba? Malam Kabiru Gombe, baka san illar cin mutuncin shugabanni a gaban jama'a ba? Malam Kabiru Gombe, baka karanta hadisan manzon Allah ba? Malam Kabiru Gombe, baka san yadda ake ta'amuli da shugabanni ba? Malam Kabiru Gombe, baka san illar zuga 'yan ƙasa ga shugabanci ba? Baka da labarin ƙasashen da suka roshe, suka tarwatse, mulki ya ƙare a cikinsu, fitintinu suka maye ƙasar saboda masu azi irin ka da suke fitowa suna sukar shugabanni a fili. ‘Yan uwa musulmi, kun ji kun kuma ga bidiyon da ke yawo da sauti da hoton Kabiru Gombe ya yi ado da aske gemu, ya kwakwaye gemunsa, ba kunya ba tsoron Allah, ya rena gemunsa, ya kuma fito da sunan wa'azi da nasiha, yana zazzara ido, yana magana da shugaban ƙasa kamar yana magana da ɗansa. Baka fara gyara ɓarnarka ta aske gemu da kake yi, da rina gemu da kake yi? Malam Kabiru Gombe, kana so ka tada hankali ne a Najeriya? Ka haifar da zanga-zanga, ka haifar da raina manya don ka jiyar da wasu daɗi, ka biya bukatun wasu. Domin duk wanda ya ji wa'annan maganganu naka yana da wani fati wanda ba fatin shugaban ƙasa ba, zai ji daɗi, zai yi murna. 'Yan ƙasa kuma ka zuga su, ka haifar musu da raini. Kabiru Gombe, tsakaninka da Allah, ka ji tsoron Allah. Maganar da ka faɗa ta cewa shugaban 'yanci da addini a Najeriya shine mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, tsakaninka da Allah wannan magana gaskiya ce? Da kuma wai mai girma mataimakinsa Kashim Shettima, wannan magana gaskiya ce? Kabiru Gombe, irin wannan shine usulubin da Qur'ani ya koya maka? Ashe baka karanta a cikin Qur'ani ba yadda Allah ke magana da shugabannin ma kafirai? Baka san ladabin magana da shugabanni ba?
ka manta da kissar annabi Musa da Allah ya aika zuwa ga taghiya fir'auna, amma yake ce masa faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha. fir'auna fa kenan yanzu wannan magana da ka faɗa ta cewa Bola Ahmad shine shugaban 'yanci da addini a Najeriya, wannan magana kaulan layyinan ce. Kabiru Gombe, anya koma wai ka san menene ci da addini? Ina tuhumar ko dai kana da jahilci sanin menene ci da addini, wanda ko bai kamata ba, ko kuma kana da son zuciya. Domin ina kyautar zaton tun a cikin ahalari, cikin abubuwan da suka haramta ga musulmi, ka karanta ko kaji malamai suna karanta cikin abin da ya haramta ga musulmi akwai ci da addini. Amma tambaya a nan gare ka Kabiru Gombe, wai me ya ci da addini? Na farko kenan, daga gamsar da 'yan Najeriya cewa shugaban ƙasarsu, jagoransu Bola Ahmad Tinubu shine shugaban 'yanci da addini. Fare muna ta'arifin ci da addini, muna biyar ka bashi wannan tambaya a mataki na farko. A mataki na biyu muna maka tambayar, Malam Kabiru Gombe, an yi ko ka karanta Riyadu Salihina? Domin a cikin Riyadu Salihina akwai bayani, babi na musamman da ya kunshi ayoyi da hadisai, ko ya kunshi hadisai masu kira zuwa ga girmama manya. Ka san Bola Ahmad Tinubu yana cikin manya, a shekaru babba ne, a mulki babba ne, a girma ya girme ka, ya ma haife ka watakila. Haka Kashim Shettima a girma ya girme ka, a matsayi ya fi ka matsayi, sanin shugaba ne. Me yasa baka mutunta su da girmama su ta fuskar magana ba, in ban da yaudara da kai ta cewa mai girma? Kalmar mai girma ai baka yi aiki da ita ba. Da suna da girman da baka ce su ne maciya, su ne 'yanci da addini ba. Sannan Malam Kabiru Gombe bai shiga abin alfahari ba, Bola Ahmad Tinubu ya fito da mataimakinsa Kashim Shettima su ce Muslim, wannan kadai bai shiga abin alfahari ba. Da dukkanin musulmin Najeriya da musulmin duniya da suka ji takarar Bola Ahmad Tinubu da mataimakinsa Kashim Shettima sun yi farin ciki. Kuma wannan takara ta waɗannan mutane ta fito da girman addini a Najeriya, ta fito da kimar addini a Najeriya, ta fito da adadin yawan musulmi a Najeriya, ta kuma tona, ta fallasa asirin kiristocin Najeriya. Da an daɗe ana cewa wai musulmi a Najeriya wai 50-50 ne. Sai zaɓen Bola Ahmad da Kashim ya tona asirin haka, ta ashe ba gaskiya ba ne. Sannan Kabiru Gombe bai ishe ka alfahari ba, a ce yau 'yan takara guda biyu sun fito sun ce Muslim sun ce musulunci, kuma sun ci zaɓe. Bai zama abin alfahari ba? Inda asirin kafirai ya bayyana, kuma ƙarfin musulmi ya bayyana, aka gano Najeriya inda za a yi zaɓe, to babu arni da zai ci ƙasar nan Najeriya sai musulmi. Zaɓen Kashim da shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu sun nuna haka. Maimakon wanda ya zama abin alfahari sai ya zama abin suka, har ka ba su suna da cewa su ne shugabannin ci da addini. Kabiru Gombe, anya ba kana neman ka gurɓata tarbiyyar matasan Najeriya ba ne? Kuma wa'azinka ya gurɓata
wa'azin matasa a Najeriya. Ƙaramin misali, magana haraji da ta fito ƙasar nan a baya-bayan nan a kwanakin nan. Ka je da ƙananan yara da sunan malanta suke hawa kan mimbari ko sa kyamara a gabansu suna zagin wani dattijo, wani sanata akan magana haraji. An waye gari ba babba a Najeriya. Wa'azin Kabiru Gombe ya taimaka ya tallafa wajen rena manya a Najeriya. Kabiru Gombe, dan Allah gaya mana akan wata aƙida kake irin wannan wa'azi naka. Da Allah gaya ma 'yan Najeriya irin wannan aƙida ta fallasa shugabanni da rena su da kiran sunansu akan mimbari da duro ɗin wa'azi akan aƙidar wa kake wannan. Mu dai mun san ba aƙidar ahlus sunna bace. Ahlus sunna ba su fallasa shugabanni irin wannan fallasa da kake yi. Kabiru Gombe, ina fa tsammanin ko dai ka mance ko ka jahilci hadithin Ka'ab ibn Malik al-Ansari radiyallahu anhu. Hadithin da Tirmidhi da waninsa suka fitar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗin yadda ake ci da addini. Ina ganin wataƙila ko dai baka san hadithin ba ko ka san shi ka mance ko son zuciya ya sa ka ke faɗin shi. Wataƙila da ka san wannan hadisi da za ka iya gane su wane ne maciya da addini, su wane ne masu ci da addini. Wataƙila ba mamaki kana cikin tsawon farko a Najeriya cikin masu ci da addini. Wataƙila. Domin Kabiru Gombe da Allah gaya mani in za a yi bukin ɗinka nawa ake kashewa. Ko ya sani ana gaita Kabiru Gombe a cikin ƙasar nan, a jihohin ƙasar nan, a wurare da yawa, kai har a ƙasashen waje ana gaita Kabiru Gombe. Don girman Allah Kabiru Gombe gaya mani nawa ake bukin ɗinka idan ana so ka je ka yi wa'azi. Nawa ake aje maka? Ni ban sani ba, tambayar ka nake yi. In ka je ka yi wa'azi ka dawo, sallamar da ake maka nawa ake sallamar ka? Sannan gaya mani idan ana bukin ka da kuɗi, ana sallamar ka da kuɗi don wa'azi, shi kuma wannan me ya sunansa? Shi da addini ko me? Malam Kabiru Gombe, gaya mani don Allah, ka kuma gaya ma 'yan Najeriya, kafin ka fara wa'azi me sana'arka? Ni dai mai kwano, kafin in fara wa'azi, ka ji sana'ata kwano nake sayarwa, shi na gada a wajen mahaifina. To da Allah Kabiru Gombe, gaya ma 'yan Najeriya mecece sana'arka kafin ka fara wa'azi. Sanda kake faɗar cewa kai ba mai zaman banza ba ne, ba mai zaman kashe wando ba ne, kana sana'ar kifi, kana sana'ar kaza, kana sana'ar kaza, kana sana'ar kaza. Da Allah gaya mana tushen jarinka don mu gano kai ɗanci da addini ne ko ba ɗanci da addini ba ne. Malam Kabiru Gombe, da Allah lokacin da ka fara wa'azi, ya yanayin jikinka yake? Ya yanayin rigarka ta sawa take? Yanzu kuma gaya mana ya yanayin jikinka yake, ya yanayin wurin zamanka yake, ya yanayin abubuwan hawanka suke, ya yanayi don mu gano kana cikin yanci da addini ko baka cikin yanci da addini. Hadisin nan na Ka'ab ibn Malik, hadisi ne sananne. Madhi'ibani ja'i'ani ursila fi ghanamin bi afsada fihima. Wannan hadisi Imam Ibn Rajab rahimahullahu ta'ala ya yi risala akan shi, ya yi littafi akan shi. Malam Kabiru Gombe, ka koma ka gano yadda ake ci da addini, domin ka gano Bola Ahmad Tinubu da mataimakinsa Kashin Shatima su ne yanci da addini ko ku Kabiru Gombe da kungiyarsa. Malam Kabiru Gombe, ina tunatar da kai hadisin Hudhaifa ibn al-Yaman wanda yake mawqufun ne alai. Wata rana
Abdullahi bin Mas'ud ya je ganin Hudhaifa ibn al-Yaman, yana zuwa wurinsa ya gaishe shi, ya ce Allah gafarta mala ai mana wasiya. Sai ce ba kana da yaƙini ba? Yace kwarai ko ina da yaƙini, na samu gaskiya ta zo mani bayan bata, ina kuma kan gaskiyar, ina kan yaƙini. Sai ce to ka kiyayi at-talawun fi ad-din fa inna dinallahi wahid. Yace ka shedinka kaka dinga canza kala cikin addini. Malam Kabiru Gombe, anya a Najeriya akwai malami mai canza kala wajen wa'azinsa irin ka? Wanda canza kala a wajen wa'azi, yau ka faɗi wannan, gobe ka faɗi wancan, yau ka tuƙa, gobe ka warware, alama ta ci da addini. Ku saurari Kabiru Gombe can baya da yanzu, ku ga Kabiru Gombe yana nan yadda yake ko ya canza. Bari dan baku misali zai taimaka maka wajen bincike. Menene Kabiru Gombe bai faɗa ba akan 'yan ɗariƙa? Me kuma ya dawo yana faɗa akan 'yan ɗariƙa? Wannan ba ci da addini ba ne? Wannan asar Ali ibn al-Ja'd da Imam al-Baihaqi da Al-Lalaka'i su suka rawaito shi, cewa kada ka dinga canza kala. Har yanzu an waye gari da yawan 'yan izala suna cewa izalar yau ba ita ta jiya ba. Izalar su Kabiru Gombe da Balalau ba ita ce izalatul ula ba. An fara canzawa, amma canza. Kabiru Gombe, ina tunatar da kai cewar Abdullahi bin Mas'ud inda yake jan hankali, yake wa'azi ga masu addini da kuma masu tallata addini amma ba addinin ne gabansu ba. Yana ce masu ka shaidinku da amfani da addini domin duniyarku. Ka shaidinku da amfani da addini domin duniyarku. Imam Darimi ya fitar da wannan. Kabiru Gombe, Abdullahi ibn Urwa ibn Zubair yana cewa don ya fito da yadda ake ci da addini a fili, sai ka auna kanka da ƙungiyarka ya kuke ku. Yana cewa innama nabki bid-din lid-dunya, innama nabki bid-din lid-dunya. Kabiru Gombe, auna kanka da ƙungiyarka domin ya bayyana gare ka, shin kuna cikin masu ci da addini ko kuwa? Kabiru Gombe, karanta maganganun malamai da bayanansu akan yadda ake ci da addini, domin ka tabbatar da abin da faɗi ɗin nan na cewa Kabiru Gombe kai ne mai ci da addini, ba shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ba da mataimakinsa Kashim Shettima. Kai ne mai ci da addini. Dubi bayanan malamai a cikin wannan littattafai. Kafin mu je da nisa, fara karanta suratul Rum. Ɗauko cewar Allah a cikin suratul Rum. يعلمون ظاهرا من الحياة الدنيا وهم عن الآخرة هم غافلون. Kabiru Gombe, bi tafsirin malaman tafsiri, musamman da ko adwa'ul bayan fi idah al-Qur'an bil Qur'an na Imam Shinqiti rahimahullah, da tafsir Ibn Kathir da Imam Tabari da sauransu, kaga bayani game da wannan aya da Allah ke cewa ya'rifuna zahira min al-hayati ad-dunya, sun san zahirin duniya, wa hum 'anil akhirati hum ghafilun, amma game da lahira sun gafala. Domin ka gano shugaban ƙasa Ahmad Tinubu shine mai ci da addini da ministoci da kake faɗa. Domin Kabiru Gombe ya yi amma ya lashe, ya ce babban mai ci da addini a Najeriya
shine Bola Ahmad Tinubu da mataimakinsa mai girma Kashim Shatima. Sannan kuma yace duk gwamnonin arewa duk masu ci da addini ne. Kaga wannan amene yin amene da yayi amai ya lashe. Domin gwamnonin arewa ai ba dukkan su bane na APC. Munan Zamfara gwamnatin PDP ce. Bata ce muslim ba. To haka jiha kaza da jiha kaza musu yi da'awar muslim ba. Dan me za ka ce duk gwamnoni yanci da addini ne na arewa? Ko dai amai ka lashe ko kayi ƙarya? Dan ba haka abin yake ba. Ka ce duk ministoci yanci da addini ne. Ministocin shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu. Wannan kuma ba gaskiya ba ce. Don haka karanta wa'annan littattafai da na zana domin ka gano menene ma'anar ci da addini, kuma su waye masu ci da addini. Na ka karanta waccan aya da na faɗa a cikin sautin ruh. يعلمون ظاهرا من الحياة الدنيا وهم عن الآخرة هم غافلون. kada ko tafsirin ko littafin al-faqih wal mutafaqqih da littafin akhlaqul ulama na imam al-ajurri da littafin aqful ulama ala al-umara wal umara ala al-ulama na ibn al-jawzi da muqaddimar littafin al-majmu' sharh al-muhazzab da sirrin a'lamin nubala musamman juz'insa na 7 shafi na 152 zuwa 155 da kuma tazkiratu sami' wal mutakallim fi adab al-alim wal muta'allim da kuma littafin ibn jama'a al-kinani da kuma littafin abajad al-ulum na Siddiq Hassan Khan da kuma littafin adab al-talab wa muntaha al-arab na ash-shawkani da kuma awaiq al-talab na imam sa'di da kuma al-makhraj min al-fitna na muqbil ibn hadi al-wadi'i da hilyatu talib ilm da kuma littafin at-ta'alum dukan suna Abu Abdullah Bakr Abu Zaid. Ka gano menene ci da addini. Dan haka Kabiru Gombe kai ne dan ci da addini. Kana so kuma fasa kwai ka saurare mu karo na gaba. Kabiru Gombe kai ne dan ci da addini, ba Bola Ahmad Tinubu da mataimakinsa Kashim Shatima ba. 'Yan Najeriya, kafin in tsaya, ina kiran ku zuwa ga mutunta shugabanci da shugabanni. Duk shugaba musulmi, ko mai laifinsa, ku mutunta shi, ku girmama shi. Sama da faɗi da dukiya, jewa ƙasa cikin matsala bai sa a daina shugabanci da shugabanni, bai kuma sa a jingina matsalar zuwa gare su. Suna ya zama sababi, amma galibi abin da ke faruwa na shiga matsala abubuwa guda biyu ne, immal ibtila ko immal jaza. Abubuwa bin nan kada ka ƙara kada ka rage. Duk halin da muke cikin Najeriya, duk halin da muke ciki a Najeriya, ɗayan bin nan ne, kada ka wuce kada ka ƙara. Ko ne jarabawa daga Allah, laifuffukan mu sun yi yawa. Allah na jaraba mu, yana jan hankalin mu don mu dawo. Wa nabluukum bil khairi wa sharri fitna. وما أصابتكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير. ko ya zama ibtila daga Allah, ko ya zama sakamako. To don haka dingina talauci, tashin farashi, taɓarɓarewar tsaro ga gwamnatin Bola Ahmad Tinubu
da mataimakinsa ba daidai ba ne. Za ka 'yan Najeriya ku yi addu'a ga shugaban ƙasar Najeriya, ku yi addu'a ga gwamnoninku musulmi. Ya Allah ka taimaki Bola Ahmad Tinubu, ya Allah ka taimaki mataimakinsa Kashim Shatima, ya Allah ka taimaki gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal, ya Allah ka taimaki gwamnonin arewa gaba ɗaya da gwamnonin kudu musulmi. Allah ka zauna da mu lafiya. Kabiru Gombe, sai mu sake haɗuwa.